a daji bamu da garanti, a gari bamu da garanti, in ka ori da shanunka a kore, in a cin maka gida a kashe, a sassare ka a buhu za a tattara gawarka a kai makabarta. Shi ina kuke son mu sa rayuwar mu? Da ni damuwa ta babban korafi na a Najeriya bai wuce 2 zuwa 3 ba. Kaga mu dai yanzu har mun rasa inda zamu zauna a Najeriya. Kaga yanzu in muka shiga daji a kore shanu a ce Fulani barayi shin su ma wadanda ke ce muna barayi me yasa ba za su zanna su yi nazari ba fa duka aka taro aka zama daya ba. Mu a yare yanzu ni ba su lubace amma a ce wai Fulani suna laifi me yasa ba za a kira manyan mu ba? Muna da manya, muna da yanne, muna da kanne, muna da uwaye, muna da ubanni, akwai manyan sarakunan Fulani, akwai manyan ciyamomi, akwai manyan wakilai na Fulani. Miye gwamnati ba za ta kira su ta zanna tare da su ba, a tantance magana ta ɗauki aiki ta ba su yaro ko su suka haife shi da ciki ne in an ce wanga bai da gaskiya suna iya kawo shi. Yanzu a nan Kaduna yau ba a hi sati 2 da yin wannan bala'in ba. An kashe mai gida ya hi 10, an kore shanu an baɗiya cikin wani hali. Kuma a ce Fulani in sun ka shiga gari ba za su ji daɗi ba. Yanzu a nan jihar Taraba akwai kasinnan da Fulani za su je in suka je kashe su za a yi. An zuba 'yan banga security waɗanda ba yaren mu ba. Shin me yasa ita gwamnati ba za ta tsaya ko ba ta son mu ne ba ta kaunan mu? Ai kuma sai mu ga kamar duk ɗaya ne saboda in siyasa ta zo duk wanda ya fito muna goyon bayan shi, muna murna da shi, muna maraba da shi. Amma kuma daga baya a watsa muna ƙasa a ce mu an nuna muna ƙabilanci. Mu an muna muna kabilanci saboda mu ba mu da boko amma muna da islamiyya saboda musulunci ba gadon shi mun kai ba, hawan shi mun kai. Ba wai hawan shi mun kai ba, mu musulunci mun gadi abin mu saboda mu dangin shehunnai ne sannan kuma mu dangin larabawa ne, mu kamar larabawa ne. Shine matakin da muke ɗauka na dakile wannan, za mu sa yaran mu su yi makaranta daga nan har ƙasa waje, duk wani abu da ya kamata su karanta a Najeriya su karanta, duk wani fanni da ake karanta a zamanance su karanta, kimiyya da fasaha, jarida nan waye su karanta su ma, in ma waɗanda suke a gidan su ma su yi ilimi. Duk da iliminka ba yadda za a zo a kira ka da wani abu. Muna da musu karanci lauya, idan mutum ya zo ya faɗi abun da ba a kanmu ba shikenan muna da lauyoyinmu, yaran mu sun yi sai su neme shi ba su hujja a kotu.